To fa masoya Hamisu Breaker. Hamisu Breaker ya saki sabon bidiyon waƙar shi mai suna Kina Ji. Hamisu Breaker dai yayi ƙoƙari sosai wajen fitar da wannan official bidiyo ɗin. In ba ku manta ba, bai daɗe da sakin album ɗin wannan waƙar ba. Sai gashi kuma ba a daɗe ba ya saki bidiyon waƙar. Gaskiya Hamisu Breaker duniya ne. Wannan mawaƙi Hamisu Breaker ya cancanci lambobin yabo. In ba ku manta ba, a baya waƙoƙi da dama an dama da shi, tun baya ake bugawa da shi, ana damawa da shi. Shin wai kin ga wannan bidiyon ko ka ga wannan bidiyon? In ba ka gani ba, ka je ka duba ta all platform, kai sacin ɗin Hamisu Breaker Kina Ji, za ka ga bidiyon waƙar Hamisu Breaker. Bidiyo ne wanda ya ƙayatar, wanda ya tsaya, ya yi nazari da tunani sosai a cikin bidiyon waƙar nan. In ba ku manta ba, mawaƙi Hamisu Breaker shi ne mutumin da ya kafa tarihi a mawaƙa a arewacin Najeriya, wanda har yanzu ba mawaƙin da ya kafa tarihin da Hamisu Breaker ya kafa. A baya ya yi waƙar Jaruma wadda ta yi trending, ta zagaye duniya baki ɗaya, wadda waƙar nan an ji ta sosai kuma ya samu alkhairi 100% akan waƙar nan. Hamisu Breaker lallai ya cancanci lambobin yabo. In ba ku manta ba, jarumin Hamisu Breaker ya yi waƙoƙi daban-daban. Lokacin da ake tunanin Hamisu Breaker ya kwanta, sai gashi Hamisu Breaker ya ɗago da ƙarfi, wanda ba kowa ke tunanin Hamisu Breaker zai dawo a wannan lokacin ba. Gaskiya Hamisu Breaker kana ƙoƙari 100%, musamman yadda kake tsayawa wajen jajircewar wajen ganin ka faranta wa masoyanka, masu jinka da ma kallonka. To masoya Hamisu Breaker, ga dai album ɗin Hamisu Breaker nan mai suna, za ku iya zuwa ku duba all platform, ku yi downloading, ku yi sharing, ku yi following domin farin cikin ku masoya Hamisu Breaker. Hamisu Breaker wani mutum ne wanda Allah ya yi ma baiwa ta yin waƙa, wanda ko ba kiɗa zai rera maka waƙa. Tun a baya mun san da wannan. Duk wanda yake bibiyar shafukan Hamisu Breaker ya san yakan iya rera waƙa ko da a ce babu kiɗa. Hamisu Breaker Allah ya mashi baiwa, duk da kowa da irin baiwar da Allah ya mashi, amma shi Hamisu Breaker ta nan wajen Allah ya mashi baiwar iya tsare kalamai da rera waƙa cikin natsuwa ta soyayya da kwanciyar hankali. Baya in ba ku manta ba, na san da cewar kun san Hamisu Breaker ya saki wani sabon album nashi mai kishi na. Duk da a lokacin album ɗin ya ɗan kawo cece-kuce akan yadda mutane ke ta raɗe-raɗin cewar Hamisu Breaker ya saka abin da bai dace ba a cikin waƙarsa, ko kuwa ya saka abin da bai kamata ba. Duk da a lokacin wannan waƙar da yi mai kishi na ita ta kawo salar da mutane suka farga da wannan album nashi.